Sarauniya TV, tashar al'umma. Sarauniya TV, tashar al'umma. Makaho yake mai walar da ba na dau zuciya na bar mata tai min dagawa ta yaudaran da zaki da baki ta lasan alawa na gama ba ta yarda sai daga ƙarshe ta guje can kujoli zaki gani cikin ƙwarya take in dai alhaki zancen duniya labari wata ran zanta kaza mai tambaya kan soyayya mun zan ba shi daban da na ƙauna kamar silba da tasa kaka bu farfari na ido fara'a kallo da kisa so ba haka ne ba ni gashi da su aka yau da cuta haƙuri wai magani ni da na zurfafa faɗan haka ya za a yi na gani burin zuciya da ce da abin
kake bida ne, amsar za ta zo kunne na kamai neman bayani. Da kai rashin abin da kake so kar da ka so ka gane shi, domin da kun hadu ciwon da ya sama za ya tashi. Zafi a rai cikin zuciyarka kamar an ɗora gaushi, suna da yadda da ba shi barin jiki na ya gini. Ban kwana irin na masoya akwai zafin bala'i, bijin magani sai sanda mutum ya tarar da sa'i. Baba yaro yana sa tsofaffi kara'i, ga wani aso maso shi ne makwara gari.